gaskiya Husna duk duniya ban ga wacce tafi ki iya tafiya ba. Kai? Hadda dawisu? Alhamdulillah wa inna ilaihi raji'un. Kin san ajin musu gare su da an faɗa musu abin da ake a science sai su ringa gani kamar tsafi ake yi. Saura kwana nan. Haka. Sati biyu kenan? Ki fita a cikin rayuwata, ki banna na sha iska mana. Wallahi ni ce babanmu, ban mutu ba, kuka binne ni. Da ba ka gani. Dama na faɗa miki cewa ni ban yadda ta mutu ba. Shigo wani ɗan rage miki hanya ba. Wai har gaya mun take yi, yayi da na sani, da ma ita ya zaɓa. Husna. Ya muka da kiran nan? Cewa kan inda na fara shi. Na ce miki me kuma? Baya baki ba zai aure ki ba. Wallahi mama ni kika haifar washi. Wallahi ni kika haifar washi. Wallahi ba zan bar shi ba. Ko kina so ko ba kya so sai na aure ɗanki gwara ba ki so. Ƙarya kike baki sama da ban haifa miki da ba wallahi. Baki sama wane ke daga ina kika zo? Yana ji yarinyar wofi. Haka kawai wannan mutsi da me kai kama. Ko huzna. Na ce kake masa allurar nan. Ki bari likitan ya zo mana. Ai ba ne ya ce zai masa allurar ba, ke kuma kin zo za ki saka a cikin ruwa? Kai! الله لا إله إلا هو الحي القيوم. Shekara 600 kenan da haɗin aure tsakanina da ita. Masifa ne wannan. Mama aka ce barin mota a buɗe. Ke? Me ya shigo da ke motar ta? Kai kishiya ta nan zuwa. Ina ci ban kai ga fitowa ba. Amma da Allah ka bani dan minti guda ɗaya don wani. Na tafi fa. Allah ya sa. Yo. Fati? Na kike ne yau sauri. Dama kudin mu nake so a yin magana kudin makarantar nake so. Ina magana na wannan da muka da ke. Ina canji na. Ina yana likito shikenan ma je ki da ki. Allah ya sa Fatima. Baby zo na wani makaranta ɗauko farantin sallah lokacin sallah ya yi. Wata sai ta yi lamo cikin gidanta in ka ganta tamkar ba za ta yi barna ba. Kai ka fice, kai ka tafi nema abinda za ta yi ba kai zato ba. Na sanar kin ganta ne na sa
mai kyau za a yi. Kawai yanzu ga sana'a ce mu wani makaranta. Idan sallah ta zo kuma wa zai mata ɗinkin sallah. Sai da a riƙa barin ka da. Kana ganin komai daidai ne, ba ta kallon mai za ta aikata ba. Sanno har tana ta bunƙasa, ba tare da ta duba rayuwa ba. Wata rana dubinki za ta cika, ranar da babu na dama ba hoto ba. Ina kira gare ki matar aure, ki sani ke mai daraja ce babba. Gidan kowa da daɗi, wani sa'in gidan kowa da damuwa. Gidan kowa da daɗi. Ba za ki makaranta ba. Wallahi ba za ni makaranta. Sabida me ba za ki makaranta ba? Kalla zan da irin din. Wallahi ba na ga ya. Dan Allah ya hakuri zan ba ki dalala. Wallahi ba san me kake. Akan karatu ne, akan aiki ne. To ita kwanne kai. Gaskiya karatun nan ya kamata a rage shi yayi yawa. To ya za kike ganin za a yi? Ya rike ce karatu. Abin da nake so da ke, ki kama sana'a. Ke sai ka ce ba wayayya ba? Baban ta zai bari wallahi. Ya kamata a koyar za ku yi ma Kuma Allah. Ga. Bari in tashi. Ya baba ni wallahi yin wani ke jiya. Hawa kai. Kuma wallahi mun gara kwana uku shi. Kuma alkawo ne abu ko mai tabba. Ma wata ne mai gida ya zo mana. Mai gida zo. Ka maza ta samu. Yanzu ne sun yi ba kuɗi a garin ai dama ko Buhari ne nawa dan wannan Buhari ne dole kin ga wani kasa abji hai wannan fa akwai yi ya mamu yarinyar samu ruwa mana kina gani baba zai kware samu ruwa sauri don Allah sauri La ilaha illallah sassi ya mun gida. tashi Allah ma mallaki na, Allah kai ne kayo gida ga kowa. Allah kuna yi godiya ina daɗi ina ƙara jaddadawa. Allah ku kai gidaje a duniya ka ba wa kowa. Wanda ka ba shi wanda ka hana shi Allah. Me kika ce? Wallahi wa'yansu ne suka cinye min gyaɗa suka aike ni na yabo musu godiya. Ne suka cinye kamun sun zo sun gudu. Me? Wallahi ba ki ta ba ki dan ba kuɗin. Ta ci da ki nemo mu kina wallahi ba ki ta ba. A dan kirai na mu hankali ta ci da ta nemo mu kina. Wallahi ki nemo mu. Yanzu to gobe da me za mu so wani. Gidan kowa da daɗi, wani sa'in gidan kowa da damuwa. Gidan kowa da daɗi, wani sa'in gidan kowa da damuwa. Tuwa Allah. This podcast. Speak louder, children. This for boy.
Babban yarinyar nan ya san wannan matsalar ko ai ya kamata man kira sun da akwai lambar wayarsa don in tabbatar ko ya san da haka. Yarinya da talla ba makaranta matsala haka gaskiya amfani yayi kyau. to Salamu alaikum. Assalamu alaikum. Malamin. Ya kokari? Lafiya kala alhamdulillah. Kana gida ne? A bana gida. Ina nan gidan gona ta ne. Gidan gona? Ba shi kenan shawo kana bayan layi gun wasan yara da Allah. Wata matsala ta take faruwa. Shawo kawai fito ga gani wallahi abin ya dan ban mamaki ba sani ba ko ka sani ko baka sani ba. To insha Allah ga nan bari zo insha Allah bari ƙara. Ina jiran ka. Lala kai sauri saboda zan ƙara saki ne naga abu. Ba Mustapha da Allah dan minti idan Allah ya da mutane kira ne da Allah ka dan jira na nan da yanzu insha Allah wai ya kawo Fatima haka ni na kan inda ka kawo ta na gani har tura masu yi nan ma da na gani na ta to matsaya ne hidima sabon mamaki alhamdulillah ka ga bana kin na baka matsala cikin family din ka wannan ita ce ke zo nan kai karka damu aiki ke ta yi ke ai na biyo ta gidan ta makarantar su wannan ya ta nan Fatima wannan na sha mamaki wato daga da na je makarantar sai tara an tattara duka ɗaliban an tattara su ana ta musu tambayoyi kuma a ciki wa ikon Allah Fati dai wannan ƴata ita take ta bada ansa da ƙarshe na ga an zo ana ta raba cututtuka amma daga cikin ba wanda ya samu mafi kyautar da Fatima ta samu ana ga yadda abin da cututtuka cin suna cututtuka gani bude za ki shan mamaki abin da za ki gani bude za ki ga cututtuka Fatima kudin makaranta ta ina kake da ɗan kin gani ko
kai haƙuri. Au kin bude kin gani? Kin bude? Oh, hai, kin gama har da wannan ita ma da take da tukan take. Dan Allah kai haƙuri. Wallahi ina. Kin tabbatar da cewa dai ina da mahaifiya ko? Amma ta sha ce min za ta ɗauki ɗin nan nake cewa nan ni kuma ce tabbata a kusa da ni saboda kula tarbiyyarta. Dan menene zaki dinga bar gurɓata min tarbiyyarta? To zan ɗauki ƴata daga yau zan kai ta wajen mahaifiyata. Ta faru ta ƙare. Menene a cikin nan? Menene a nan? Me a wannan? Dan Allah kai haƙuri. Allah ya ji na ka dace. Ya ni ka to zan yi shawara dai. Dan Allah ne gida. Baby na, kina ina ne wai lokacin makaranta ne? A'a, lokacin tashi daga barci ne. Baby, ki tashi lokacin makaranta ya yi. Baby na, tashi ki tafi makaranta lokacin tashi ki shiga lokacin. Kin gaji? Da makarantar kika gaji? A'a wallahi yanzu ne a lokacin da zan miki abin arziki kina zuwa makaranta kin ji baby na ki sauri ki zo ki. Allah kai ne kayo gida ga kowa. Allah kuna yi godiya ina daɗi ina ƙara jaddadawa. Allah ku kai gidaje a duniya ka ba wa kowa. Wanda ka ba shi wanda ka hana shi Allah Allah kai kake da kowa. Ni'imar ka ce Allah kai kake rabawa. Gida a duniya gida in za ka kirga ba kayin iyawa. Wani fannin a sha wuya wani fannin a ji daɗi banda bincikawa. Gidan kowa da daɗi wani sa'in gidan kowa da damuwa. Gidan kowa da daɗi wani sa'in sai ya cuci matarsa bai kula da haƙƙin aure ba, sai ya kai dawa ya dinga bada bai kula da haƙƙin mata ba. Gani yake wai ya ci gari matar gida bata san komai ba.